Assalamu alaikum al'umar birnin Yame da kewaye. Muna kira gare ku da ku halarci babbar wasan da kungiyar Barka Niger ta shirya a ranar 2 ga sallah a nan jada Sokoto in Allah ya kai mu. Wasan da take dauke da ƴan wasa kala daban-daban na kasar Niger, na birnin Yame da kuma ma na makwabciya Najeriya, wanda kuma in Allah ya yarda za ku sha mamaki a wannan wasan. Ina ganin bari a ba ku labari. Wannan babbar wasa ce, gagarumar wasa ce. Wallahi, wallahi, ƴan uwana, masoyana, ka ku bari a ba ku wannan labarin wannan wasa. Kuna tare da wata babbar jaruma ta nan birnin Yame.